is a Rima Musical Studio. Momee Gombe ga fa sakonki, sako ne daga Aisha taki. Dare da rana tana maganar ki, Aisha kwarai tana kaunar ki. Ita ta sani na yau waken ki, burin ta dai ne fa ta ganki. Akwai kuma nisa garin ta da naki. Aisha Maiduguri Kano naki, ta taba zuwa Kano neman ki. Tun daga Maiduguri ta zo gunki, ta rasa waza ya kai ta wajen ki. Haka ta koma fa babu ganin ki, hakan yasa ta ban sakonki. Sannan ta ban kuɗi na yabe ki, tabbas kwarai tana kaunar ki. Domin abun akwai mamaki, Aisha lalle kwarai na san ki, ta kai masoyiya a wajen ki. Aisha gare ki ga baiti na, domin kina fasan antina. Dole na so ki fa ni ma a raina, mai san mu kwarai na so na. Domin tana yabon wake na, mai zai hana na so ta a raina. Dole na so ki fa ni ma a raina. Aisha ki gane duk zance na, dan anti muna kaunata. A Momee Gombe, a Momee Gombe ga sakon ki Momee Gombe, a Momee Gombe ga sakon ki Momee Gombe.